Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Auta Nobel TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Littafin wuƙa a maƙoshi kashi na 7 na marubuciya Hadiza Gidan Iko. Ni kuma Autar Arewa na ɗauki nauyin kawo muku shi. Bismillahirrahmanirrahim. Yau kwanansa 7 da zuwa karɓar kuɗin hayar gidansa, sai gashi kuma ya kuma dawowa. A yau har da guzurinsa na shinkafa tiya 3, da ledar taliya guda 3 da makaroni leda 2, sai kuskus shi ma leda 2. Ummu na ɗauke tana ta tiƙar wankin kayansa Hamza, ya yi sallama ta ɗago tare da amsa sallamar. Allah ya sa kayan jikin tasu nata yalwatattu ne, amma duk da haka babu ɗan kwali a kanta. Da sauri ta jawo shi ta ɗaure kanta ta ce da shi, sannu da zuwa. Ya ce yauwa Aisha, wanki ake yi? Ta ce ya ce dan ba ni wurin zama. Da hali da ta tambaye shi abin da ya zo yi har yake neman wurin zama. So take yi su rabu cikin ruwan sanyi. Ta ɗauko kujera ya tsugunno ta miƙo masa. Ina wuni? ta ce da shi. Ya amsa cikin kulawa, ta yi shiru ta ji abin da ya kawo shi. Babu mamaki kuɗin hayar shi zo karɓa. Wataƙila ya yi da karɓar kuɗin hayar sai sati tunda sai bayan wata 3 suke biya. To yanzu ya maido su duk wata. Babu mamaki yanzu ya maido shi sati, amma ita a ra'ayinta da yayi ta yi mata gara ya rinka turo mata Lubabatu. Duk rashin mutuncin da take nuna masu, gara zuwanta da nasa zuwa, saboda ta san babu alheri a nasa zuwa. Jin yayi shiru ta dube sa ta ce Allah dai ya sa lafiya. Rabe ya yi murmushin da Lubabatu ta ce yana ƙara masa kyau. A zatonsa ya burge Ummi ya ce, lafiya lau Aisha, kawai dai naga kuna cikin matsin rayuwa ne, shi yasa na sayo maku wannan. Ya nuna mata da taliya da shinkafa da ya kawo musu. Ummu ta yi godiya sosai tare da addu'ar jikan iyaye. Ya dube ta tare da shafar gemunsa ya ce, Aisha, babu zazzaƙan kunun nan naki mai sanyi da daɗi? Ta ce akwai. Ya ce to kawo min roba ɗaya. Ta miƙe ya bi bayanta da kallo tare da ƙara shafar gemunsa. Allah ya sani ugunta yana tafiya da hankalinsa, kallonsa kaɗai kan rage masa damuwa, bare kuma zuciya ta ci gaba da wasafo masa wasu abubuwa. A take ya shiga tariyo surar matarsa Lubabatu. Bambancin a baya yake. Babu abin da za a yi a haɗa Aisha da Lubabatu. Ta yi mata nisa a fagen kyau, kai ta ko ina ma. Ummu ta dawo da robar kunun aya ta miƙa masa. Ya karɓa ya soma sha cikin wani salo yana yi yana kallonta, sai da ya shanye sannan ya tashi da niyyar tafiya. Ya dubi Ummi ya ce Aisha, ni zan wuce, idan zan zauna a nan sai shi shagaltar da ni in manta da komai. Dam gabanta ya faɗi da jin kalamansa, ashe duk ƙare mata kallo yake, ita bata sani ba, ko da yake babu mamaki, ai ta daɗe da hasaso wannan daga gare shi. Ta ɗago kai ta dube shi sai ta ga ya kafe ta da idanuwansa. Ta ce to mun gode ƙwarai, Allah kuma ya kiyaye. Ya shafi gemun sai ya ce amin. Ya juya ya bar gidan. Bata yi mamaki ba, ta dai yi addu'ar Allah ya fidda ita daga sharrinsa. Ta kwashe kayan ta kai su ɗakin mai gidanta ta ajiye. Ta dawo ta ci gaba da wankinta. Karfe 7 na yi mai gidanta ya dawo. Bayan tarba da ta masa sai da ya kammala cin abinci, sannan ta nuna masa abin da ɗan uwansa Rabe ya kawo musu. Ya jinjina girman kyautar duk da cewa wannan ba wani abu bane na ku zo ku gani ba. A sanin sarai ya san Rabe baya yin kyauta haka siddan. Matarsa ma ba ta wadata ba daga dukiyarsa ba, to ashe kuwa dole ya mamaki akan kyautar da ya yi masu, musamman idan ya lura da irin tsanar da suka yi masa shi da ɗan uwansa Sani har ma da ƙanwarsa Turai. Amma dai ya bar abin a matsayin tsananin rabo. Tabbas idan rabo ya rantsu to sai fa mai shi. To mun gode in har ya yi dan Allah. Ta dai yi shiru bata ba su amsa ba. Bata ba su amsa abin da yake dunkula ba. Ya dubi Ummi ya ce na mance ban faɗa maki ba, a yau da karfe 9 Malam Mande ya ce 'yan uwansa za su zo nemawa Abbas auren Zuhura, sai dai ina jin wani kunci idan na tuna bani da komai, ban ajiye ba, ban ba wani ajiya ba. Shin Aisha da mai zan fita kunyar gudan jini na Zuhura? Kada fa ta ɗauke ni uba marar adalci. Ummu ta ce karka da Malam, Allah shine gatan bawa. Zuhura ba za ta taɓa yi maka wannan kallon ba. Ni dai ina son in ga na kai Zuhura ɗakin mijinsa, saboda ina kyautata zaton akan Abbas zai riƙe ta da gaskiya. Ina so ta huta da gwagwarmayar nan haka. Abin aure kuma
ba shi ne zaman aure ba. Idan tabarma ta samu ka kaita da ita. Kai dai kawai ka ci gaba da addu'a Allah ya ja da rai ya kuma baka lafiya cikin sanyin jiki ya ce amin Aisha. Karfe 9 daidai manema auren Abbas suka zo gidan Malam Awwalu. Ya kira Sani da Rabe ya sanar da su zuwan baƙin. Sai dai babu wanda ya samu zuwa. Kowa ya kawo uzurinsa wanda ba shi da tushe bare makama. Don haka sai ya kira makocinsa Malam Awwal. Malam Lawal baban su Sani da shi aka yi komai aka tsaida ranar watan Maulidi. Wata 6 kenan nan gaba. An kawo kuɗin neman aure 10,000 da haka aka rabu cikin mutunci. Washe gari Ummu take sanar da Zuhura an tsaida ranar aurenta da Abbas. Ta dai yi shiru bata ce komai ba saboda kunya. A yau Asabar babu aiki, a duk weekend yakan kwashi yaransa ya kai su gidan hajiyarsa su gaido ta. Idan suka taho kuma yakan biya sto da su Jifatu ko Sahad don yi wa yaran sayayya. Kowa yana jidar abin da yake so, sai da suka gama sannan shi ma ya shiga jidoma iyayen yaran nashi kanshi. Sai da ya gama ya tafi wurin da ake biyan kuɗi. Ana cikin lissafi ne ita ma ta iso ta zaɓo abin da take so. Sai da ita ƙananan kaya ne irin na Turawa wato English waist. Ta ɗauko kala 4. Ta kalle shi a take ta ji a duniya ba ta taɓa arba da halittar da ta firgita ta irinsa ba. Tabbas ya burge ta matuƙa. A nan take ta kamu da azababben sansa. Kamar an ce ya juyo suka yi ido huɗu da shi. Da sauri ta sauke idon ta, shi ko tsabar rumancin da ke fuskarta ita ta dago mashi tsohon mikin da ke zuciyarsa. Ba wai ya mance da ita ba ko ya daina santa ba, a'a ya dai samu sauƙin azalzalan da zuciyar shi take yi mishi. Sai gashi yanzu mikin ya tashi ganin mai irin tsagarta. Ita ma sai ta wayance da ɗaukar Munubiya ta ce, "Fine baby ya momi." Yarinyar ta yi dariya don tana da saurin sabo da shiga rai, kasancewarta mai kyau. Ta dube sa cikin salo ta ce, "Ranka shi daɗe, ni ko zan so ka bani bebin nan." Ya yi ɗan takaitaccen murmushi ya ce, "Ni idan na baki mamanta ba za ta baki ba." Ta yi murmushin jin ya tankame ta ce, "Ai, in dai ka bata magana to ita ma za ta yarda ta bar min ita." Ya ce, "To ki bari a yaye ta sai mu baki." Ta ce, "To ina za ka gani?" Ya ce, "Mu haɗu a nan." Ya karɓe diyarsa suka fita daga sto ɗin. Ta yi masa ƙuri da ido tana kallonsa har ya hau titi ya harba mota. Wata ajiyar zuciya ta yi. Aka yi mata lissafin 'yan kayanta ta biya ta fito ta tsaida a daidaita sahu kafin ta nufi gida. Har ga Allah ba yarinyar ce ta burge ta ba, ubanta ne ya tafi da hankalinta. Da haka ta isa gida ta iske babanta Rabi. Ya hauta da masifar ta je ta yi zamanta a kasuwa. Ta zo bare baki ta yi shigewar ta ɗaki ta kyale sa da sababinsa. Daga ƙarshe sai ya juya kan Lubabatu wacce a kullum sai sun yi zaraba, in dai ita bata dawo shi ba to shi ya jawo ta. Shi kam Lami da darajar tsagenta ta ci har ya tsaya yana musayar yawu da ita, ba don wani abu sai da ya tauma yake jin haushin me yasa bai tambaye ta ko ta san wacce take wahalartar da zuciyarsa ba. Babu mamaki ta santa, wani tunani yayi kuma sai ya ga wautarsa. Ta yaya za ta santa daga sun kaɗance daga tsage iri ɗaya? Mutane nawa ne suke da tsagen Rumawa a Kano? Ai ba su kirguwa. Da haka ya isa gida ya sauke yaran kai tsaye ya nufi sashensa don yana son ya tunano yarinyar ta da baibaye masa zuciya har da ma ruhi gaba ɗaya. Yana begen ganinta ko da haƙuri ne ya bata akan abin da ya mata. In ya so daga baya kuma ya shigar da kansa a gare ta da kuma bukatarsa, duk da ya san zai yi wahala ta karɓi bukatarsa kasancewar zalunta ta da yi da farko, sai dai duk da hakan ganinta shine abu mai wahala. Masha Allah, bisalam, mu haɗa a cikin kashi na 8. Mun gode.